Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan wannan ne farkon shigan ka YouTube channel ɗina, ka shiga ka yi subscribe. Yadda duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ka ringa gani. So zan yi bayani akan yadda mutum zai shiga kasuwa, ya yi buy ko sell sannan ya saka take profit da stop loss. So da farko dai misali idan ka shigo kana so ka shiga kowane pair daga ciki. Misali kana so ka shiga Euro USD, sai ka yi clicking akan Euro USD, sai ka shiga wannan open chart ɗin. So sai ka buɗe Euro USD kamar haka ka buɗe chart ɗin. So sai kake so ka yi buy ko kuma ka yi sell. So misali kana so ka yi buy a Euro USD ko kuma kana so ka yi sell a Euro USD, ka saka take profit sannan kuma ka saka stop loss. So abin da za ka yi shine yanzu misali kana so ka yi sell a Euro USD, misali kana so ka yi sell. So idan za ka yi sell, na san kowa ya iya yanda ake sell. So farko sai za ka yi sell sai ka shigo nan wajen, ka yi clicking akan nan wajen. So nan wajen lot size ne, misali sai kake so ka siye shi, ka yi amfani da lot size ɗinka 0.03. So nan wajen nan ake saka stop loss. Take profit. Nan wajen ana ake saka take profit, nan wajen ana ake saka stop loss. Ana ake saka take profit, ana ake saka stop loss. So farko misali sai ka fara komawa can inda kasuwar take. So misali idan ka yi siyayya a nan, so kun ga it means idan ka yi sell a nan, idan kasuwar ta yi ƙasa riba take baka. To sai kai kuma kana so idan kasuwar ta yi, kamar misali tana nan sai ta yi ƙasa, kana so idan ta zo nan wajen ta rufe maka ribarka, to sai ka saka profit a wajen. Kana so idan kuma misali aka samu akasin haka, kana so kawai in dai ba ta yi ƙasan ba da ta zo nan faɗuwa ne kawai ta rufe ka faɗuwar ba tare da ci gaba da kuɗinka sun ci gaba da ka ci gaba da samun faɗuwa ba. Kawai in riba ce kana so in ta zo nan wajen ta rufe maka riba. Idan kuma misali ya zama da cewa ta juya da ta ɗan yi sama kaɗan ta ɗan zo nan kawai kana so ta rufe maka faɗuwa ko nawa ne kawai saboda ba ka so misali ya ci gaba da baka faɗuwa. So idan ka saita wannan ko da ba ka nan, ko da ba ka kusa, ko da wayarka ba caji ka kashe wayarka, so za ka iya ganin, za ka iya zuwa ka tarar da cewar kawai ta rufe maka riba. So abin da za ka yi shine yanzu idan kuna zo kasuwar tana nan kenan, kasuwar tana nan. So sai ka zo za ka yi sell. So idan za ka yi sell, kana so idan ka yi sell ka saka take profit a nan wajen. Wato inda in ta zo nan za ta rufe maka riba tunda sell ka yi ai kenan. Ƙasa za ta yi. To in ta yi ƙasa ta zo nan wajen ta baka riba. So kun ga wajen nan kenan menene number a wajen 1.21040. 1.21040 shine inda mutum zai saka profit kenan. So kenan take profit ɗinmu zai zama 1.21040. So misali sai ka shiga nan wajen. In ka shiga nan wajen misali, idan ka shiga nan wajen ka yi clicking a kai. So nan wajen a nan za ka saka misali 1.21040. So kun ga ka saka take profit. So stop loss to amma iya take profit ka rubuto. So za ka iya in ka ga dama za ka iya fara yin buy, za ka iya fara yin sell ɗin. In ya so daga baya ka ƙara yin modify ɗinsa ka saka stop loss. In ka ga dama kuma za ka iya rubuta su a takarda a tare, ka rubuta stop loss ɗin, ka rubuta take profit ɗin yadda kawai at once za ka shiga kasuwar. So bana yin bayani yanda misali idan kana so bayan ka saka daga baya kuma ka ƙara saka stop loss ɗin saboda yadda za ka yi modifying ɗinsa. So misali iya take profit kawai na saka. Iya take profit na saka. So tunda na saka iya take profit, ina so na fara yin sell ɗin. So da idan na yi sell sai na zo na haddato suma na stop loss suma sai na saka. To gashi nan zan yi sell a 0.03. Sai misali na yi clicking akan sell. Yauwa so na yi clicking akan sell, na yi sell kenan. Bari ku ga mu shiga, idan muka shiga nan wajen candlestick ɗin, wajen chart kenan. So kun ga nan wajen jan layin, kun ga nan su nuna cewar a nan wajen jan layin nan, a nan ne kasuwar in ta yi ƙasa ta zo nan wajen jan layin nan za ta rufe mun riba ta. Nan kuma wajen inda kuka ga daga nan wajen ɗin nan shi ma akwai waye a wajen.
akwai wani layi a wajen to kenan it means anan na shiga kasuwa. So nan wajen idan ta ɗan yi sama ina so idan ta ɗan yi sama kaɗan kawai ta zo nan wajen misali 1.2190 ko kuma idan ta ɗan yi sama ta zo nan wajen 1.21240 ɗin nan ta rufe min ta rufe faɗuwa bana so faɗuwar ta ci gaba. So sai yanzu ina so tunda na saka take profit ina so na saka buy ina so na saka stop loss. So sai na shiga na shiga shi wannan trade ɗin da na buɗe nan kenan ka clicking akan nan sai ka shiga nan to sai ka danne idan ka danne shi kun ga ya rubuta close order to ba rufewa zan yi ba ni order ba wani sabon order zan yi ba modify order zan yi modify ɗinsa ne na saka mai stop loss na saka stop loss tunda da zan riga na saka profit. So sai na clicking akan modified na clicking akan kun ga abin da na yi nan ga wannan na take profit da na sa to yanzu ina so saka na stop loss. So sai na clicking akan na stop loss ɗin na number menene 1.21 menene 1.21240 so ba na ƙara yin shiga na modify ɗinsa ba ne modified order yawwa 1.21240 so kun ga yanzu na saka stop loss. So in ka ga dama za ka iya yin sa at once tun kafin ma kai sell ɗin za ka iya shiga ka saka take profit stop loss. Kun ga it means ba daga baya za ka zo ka modify shi dai wannan misali idan misali abin da ya sa na yi amfani da shi na modify nan ka ga kamar ka iya modify ne ko da a ce misali daga baya ka saka take profit sai kuma kana so ka saka ka saka stop loss daga baya da baka niyya ba sai ka saka sakamakon misali da kana kusa da wayar sai kuma kana so ka fita sai ka saka har stop loss ɗin da take profit. So za ka iya ma yin sell idan kai sell ba za ka saka take profit ba ka saka stop loss ba misali kawai kai sell a haka to sai daga baya sai ka zo ka shiga modify kamar yadda na modify na zo na saka wannan stop loss ɗin sai ka saka su gaba ɗaya ka saka take profit sakamakon maybe da kana kusa da wayar ka to sai kuma kake so ka zo wani sai ka so bari na saka take profit da stop loss saboda na fita na je na kai waya ta caji ko baka kusa. So shine sai ka saka shi da yake clicking akan modified idan kai clicking akan modified ɗin sai ka zo nan wajen bayan ka saka wannan 1.21 stop loss kenan sai ka zo nan wajen ka danna modified. So kana danna modified shi kenan sai ka misali sai ka bana ƙara dubo wannan shi wajen chart ɗin. So sai ka yanzu nan gashi nan ga inda take profit ɗina yake ga inda na shiga kasuwa ga inda stop loss yake. So yanzu idan kasuwar ta yi sama to za ta zo nan wajen ba ta rufe zai daina faɗuwa loss ɗin zai daina sai idan kuma ta yi ƙasa ta zo nan wajen ta fara bada riba ko ribar nawa ta bayar in ta zo nan wajen za ta rufe. So wannan kaga it means idan kai wannan ko da baka nan ko da ka je ka kai wayar ka caji ne kawai kana dawowa kana buɗe wayar ka sai dai ka ga me ya faru ribar ka ta ɗauka nawa ribar nawa ta ɗaukan maka za ka duba ka gani. So wannan dai shine bayanin da zan yi akan yadda mutum zai shiga kasuwa ya saka take profit da stop loss insha Allah.